zance ga mai malaga Mr. Las Oga. Shi Balarabe Abdullahi ga tausayi ga matasan goro. Ga mai kuɗi kuma mai kishi Balarabe Abdullahi ga tausayi ga matasan goro. Damuna, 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 damuna. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Ga wannan abin da wani aboki ne. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Aboki na ne? Ya gari abubuwa. Alhamdulillah Allah. Masha Allah. Wallahi yanzu haka file sun kama yanzu haka na kawo gumbe gidana wallahi. Wallahi saboda ka san abubuwan ne sai a hankali, akwai ayyuka da yawa a office wallahi. To in aka ce yanzu za a je ta office din ne abubuwan ba za su shiga yadda ake so ba, amma yanzu da na zo gidan na same shi insha Allah za a yi kokari a shigar da bayanan ka bi iznillahi ta'ala. Da kuke waya yanzu kuma? Wallahi mai file sun ne shine muke waya da shi, amma yanzu yana waje barin shigo da shi. Ku je ku shigo da shi mana. Okay, to ba mu alamu. Damuna, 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 damuna. Misalas a yau ka zama damuna ruwa dodo. Kai ne kake so ka shigar da rahoto? To amma me yasa baka gaya masa cewa ya sami wa ofis ba? Wallahi saboda naga ayyuka sun mana yawa a ofis din ne, shi yasa na ce to bari mu same ka a gida. To ba damuwa, shikenan yayi dai. Ka zauna nan. Yawa, a dauki rahoton sa. To ba matsala. Akwai somun fafe gora, an kare zance ga mai malaga Mr. Las Oga. Ashe? Na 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 na. Da farko ya sunanka? Sunana Muhammad Siraja. Muhammad Siraja? Ko za ka gaya mana me kake so ka, wani sako kake so ka isar nan? Dama ranka daɗe ina so in shigar da bayanai ne, na daɗe ina bibiyar ku kuma Allah bai ba da damar na haɗu da ku ba. Haka ne. Sai yau Allah ya bani damar na haɗu da ku, akwai bayanai da nake so a shigar min da su da dama a ranka daɗe. A hakikanin gaskiya a ranka daɗe ina so in jawo hankalin matasa ne, hankalinsu su bada akan wannan mutumin mai girma Alhaji Balarabe Abdullahi. Saboda wannan mutumin ba ƙaramin mutum ba ne. Mun san dai Allah Balarabe Abdullahi ɗan jam'iyyar APC ne. To a cikin 'yan takarkarin da ake da su wayanda suke ainihin neman kujerar majalisa, wa kake ganin Allah Balarabe Abdullahi da ce ku zaɓa? To daman mu a jam'iyyar mu ta APC mutum ɗaya ne nagartaccen mutum, wato honorable Lawan Sani Inuwa. Shi ne Alhaji Balarabe ya ce mu fito mu zaɓe, mu kuma insha Allah za mu goya wa honorable Lawan Sani Inuwa baya mu zaɓe shi domin mu ga ya ci ɗan takarar ɗan majalisa na garin Guru. Insha Allah za mu ba shi dama, za mu ba shi ƙuri'unmu da dama sosai
kana nufin wato ya sake zarcewa tun da dama an ce idan 4 sau 4 8 kenan ko? Na'am, haka yake. To shikenan in na fahimce ka kana so da wannan damar zaka gaya wa 'yan guru santarar gaba daya cewa a ƙara fitowa a ƙara kaɗawa misalas ƙuri'a? Wannan gaskiya ne, haka nake nufi. Ina nufin mu fito kwanmu da kwarkwatanmu domin mu ga mun marawa Honorable Lawan Sani Inuwa baya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Balarabe Abdullahi DJ. To ko za ka iya gaya mana dalilin da yasa kake so ku zaɓi Lawan Sani Inuwa ya ƙara zarcewa? Akwai dalilai iran ka daɗe. Muddin inda ya kai ɗan cikakken ɗan guri ne a tarihin mutum da aka kafa guru, ba wanda ya mana aiki ya taka rawar gani kamar Honorable Lawan Sani Inuwa ba. Haka tukunna ga mai gidanmu ma ya fito ya ce mu zaɓe, hagan insha Allah za mu zaɓa. Don haka da wannan dama nake jawo hankalin matasa da 'yan mata da ma dattijaye maza da mata. Haka duk mutumin da Alhaji Balarabe ya ce mu zaɓa, in Allah da Allah mu baya haɗin kai mu zaɓe yi, don mun san mutum ne na gari, mun san ba cutar da mu zai yi ba. Insha Allah mu kuma duk wanda ya ce mu zaɓe yi za mu zaɓe in Allah yadda. Waye mai gidan naku? Abaran ka daɗe, so nawa zan faɗa ma, ko sai na ce ma ruwan jakara wanda ake mai laƙabi da yaro in baka sha ba uban ka ruwan naira. Amma wannan karin maganar naka yayi yawa, yayi tsauri da yawa. Sai dai kuma baka da labarin zargin da ake wa shi Alhaji Balarabe Abdullahi. Zargi kuma duk mutumin da ya faɗa haka ubansa ya da kyancin uwarsa ko ma waye a faɗin garin guru. Kai kasa ba a man zagi a nan haka. So nawa zai bada abu domin a raba wa al'umma mu talakawa manya wanda sun san sun fi karfin abun sa hausi ba kere a kai, mu kurame ne ko yara ƙanana da ba mu san abin da muke ba. A baya yana basu su bamu, yaga in ya basu din ba sa bamu, kuma yanzu yana watsawa muna iba nan mu da yayin mu kuma su masa kage sannan mu yadda ba zai yi ba. Babu wanda ya isa ya raba mu da Alhaji Balarabe DJ, kuma muddin ya ce mu zaɓi mutum mu sai mun fito mun zaɓe ko ma waye. Wallahi shi zan abokina, ai ba zan kasa a gwiwa ba. Wallahi to ai abin da Alhaji Balarabe DJ ya faɗa shi za mu zaɓa ai. Tuntunuma wani ya ji ka ci abu ya yada duniya wallahi tallahi ko in ce Najeriya gaba daya. To jama'a kun je tattauna da muka yi da wannan matashi, ya fito ya nuna kihinsa akan cewar zargin da ake wa Alhaji Balarabe Abdullahi to wannan zargi ƙarya ne ba gaskiya bane ba. Sannan ya ƙara mana da cewar saboda kishin Alhaji Balarabe Abdullahi da yake wa guru santarar gaba daya, duk wanda Alhaji Balarabe ya fito ya zo ya ce a zaɓe shi, to in Allah da kada a sake a bawa shi Alhaji Balarabe Abdullahi kunya. Maza da mata, yara da manya, dattijai, 'yan mata da samari, kowa ya fito kwai da kwarkwata domin a yi zaɓe a kaɗawa Lawan Sani Inuwa ƙuri'a domin ya ƙara wucewa ta Inuwa ta gaba. Gaskiya ne, ƙuri'a ta 'yanci na ni sai Honorable Lawan Sani Inuwa shi zan dangwalawa katin zaɓe na. Ƙuri'a ta 'yanci na ni Honorable Lawan Sani Inuwa shi zan zaɓa insha Allah. Saboda ƙuri'a na 'yanci na sai Honorable Lawan Sani Inuwa insha Allah shi zan zaɓa. Zance ga mai malaga Mr. Les Oga. Ashe? Na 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 na.